Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha tamu ta Malam International TV. Barka. A takaice zan je da cikin tambayoyin da ya kamata in yi maka. Da cewa fuskar nan ta zanto ba kowa ba, duk wanda ke bibiyan mu a Malam International TV na san ya san wannan fuskar. Kwanakin baya da kusan shekara ɗaya kenan zan ce yi tattaunawa da kai a kan abin da ya shafi waye James Hadley. Musamman dai wannan lokacin mun tattauna da kai a harshen turanci. To yau naga cewa ya kamata mu samu tattauna akan Hausa. Da farko dai tambayar da nake so in maka waye James Hadley Chase a takaice shine tambayar. Duk da cewa na san dai ka gabatar da kanka, za ka dan gabatar da kanka a takaice na sakan 5. Wane ne kai, sannan kuma ka gaya mana wane ne James Hadley? So a takaice kamar yadda ka tambaya, suna na Rabi'u Abubakar Baba, amma yawancin mutane sun fi sani na da Abu Safwan saboda shi nake amfani da shi a social media. So kamar yadda kai tambaya cewa waye James Hadley Chase. So James Hadley Chase wani mutumi ne da aka, wani marubuci ne da aka wasu lokuta da suka gabata a Ingila. An haife shi a 24 ga watan Disamba 1906. So ya taso a can, ya kusan zan iya cewa ya bar gida yana ɗan shekara 18. Ya fara sana'a na sai da littattafai musamman na 'yan firamare. So da haka abubuwan suka fara. Sannan kuma kusan tun daga wannan lokacin ina ga ya rabu da iyayensa ba su ƙara wani zama irin takaitacce kamar yadda ake da batun da ya bar gida. So ina ga wannan shine dai kaɗan daga cikin season Hadley Chase. Yawa, to masha Allah, na ɗan ji takaitaccen tarihin James Hadley. So wai yaushe ya fara rubuce-rubuce? So ya fara rubutu kusan farkon yakin duniya na biyu. Kusan farkon yakin duniya na biyu a lokacin ya fara rubutu. Abin da zan iya cewa shine ra'ayinsa akan rubutu ya fara ne ta wani marubuci da yake karanta littafansa, shi ya ja hankalinsa. Shi wancan marubucin ana ce da shi James M. Cain. Shi ma yana rubutu irin na crime fiction yake, rubuce-rubuce wanda suka shafi rigingimu. To shi ma irin abin da yake yi kenan. So daga nan ya fara tunanin shi ma bari rubuta nashi. Ya rubuta nashi na farko a 1939. Kaga kusan 1939. Kusan lokacin an fara yakin duniya. A lokacin ya fara wannan rubutun. Kuma jajirtacce ne a harkar rubutu, don daga farkon yakin duniya na biyu zuwa ƙarshen sa James Hadley Chase ya rubuta littattafai za su kai kusan kaman 11. To ina ga dai shine kusan ka zo kan gaba, duk da cewa wannan tambaya tana ɗaya daga cikin tambayar da nake so in yi. Na ji kaci ya fara rubuta littattafai guda 11. To wai kafin rasuwarsa ma wai ya rubuta littattafai akalla kamar guda nawa? To ya yi rubutu da dama. Daga kamar da yanzu misali da za ga cewar farko da ya fara rubutu sunayensa suna da yawa. Yana da pen name kamar suna na marubuci. Idan an ce pen name yana nufin kamar suna na marubuci. Okay. Akwai misali kamar ya yi amfani da Ambrose Grant, ya yi amfani da Raymond Marshall. Kusan pen name ɗinsa sun kai 5. To amma da wannan James Hadley Chase ɗin sunansa ya ɗaukaka. Kenan a takaice kenan shi dai James Hadley da ake faɗi ba sunan shi bane, ba real name nashi bane kenan, ba sunan shi bane da gaskiya kenan. Gaskiya ne, cikakken sunansa shine René Lodge Brabazon Raymond. Shine cikakken sunansa. Ka sake maimaitawa? René Lodge Brabazon Raymond. Okay, shine sunansa. Amma yayin amfani da pen name da yawa. Shi na gama kamar su irin Raymond Marshall, Ambrose Grant, JR Ardo Shati, suna da yawa da yawa. To amma wannan shi ya fi zama popular. So da wannan James Hadley Chase din ya rubuta littattafai za su kai kamar kusan 92 littattafan da ya rubuta. Amma bayan wannan kusan ya rubutu da dama. Akwai irin wasu littattafai da ya rubuta kamar irin su Last Page, shi ma wani rubutunsa ne da ya yi. Sannan akwai irin su Mira in 22, duk rubutunsa ne da ya yi. Amma waɗannan bai kira su da James Hadley Chase ba. Waɗanda ya kira da James Hadley Chase su ne guda 92. Ka karanta littattafai na James Hadley, tunda muka ga ka tafi kana bada tarihinsa. Ka karanta littattafai na James Hadley, wanda kuma ka ce ya rubuta littattafai kusan guda nawa ma ka ce? Ya rubuta kusan za su kai kaman 92. To masha Allah, kai ka karanta kamar guda nawa?
a cikin littafin nasa? Littafansa na karanta kaman 83, yanzu wanda nake karantawa shine na 84. Shine Consider Yourself Dead, shine na 84. Shine wanda kake karantawa yanzu, ka gama shi ko kana ciki? Ban gama ba, ina cikin yin shi. To zan su dana so ka dan yi min dan bayani kadan a ciki ne yake faruwa, amma bari in tambaye ka wannan wanda nake so in maka. Wai yaushe ka fara karanta littafansa? To na fara karanta littafansa tun ina secondary school. Na fara littafinsa na farko da na dauka shine Want to Stay Alive. Kamar kana shekara nawa kina a wannan lokacin da ka fara karanta littafansa? Domin kaga yana da kyau teenagers 10 za a ce, ina 10 na fara karatu littafansa. Wannan zai kara haɓakar da sutura da ɗalibai wurin cewa ai ba sai na gama university ba sannan zan fara karanta littafai. Kaga so da dama ana samun irin wannan abu, kaga mutum yana so ya fara karatu amma sai ya ce ai sai nan gaba, sai na je university na kai lokaci kaza, ko sai na kai shekara kaza sannan zan fara, ko na kai aji kaza sannan zan fara karanta littafai na turanci ko karancen littafai. Ni ina ga ba haka abin yake ba, idan mutum ya samu dama to ya amfani da ita. Saboda lokacin da na karanta shi wannan Want to Stay Alive kusan na kai sati 8 ina karanta shi, ban kuma iya gama shi ba a lokacin. To amma kuma da na gama shi ya ja hankali na kuma na fara. To tambayar da zan ma ina so ka dan a littafin da kake karantawa ka dan yi min dan bayani kaɗan a ciki, amma ko kuma yi min na baka dama to shi dan bayani a takaice na minti 1 ko sakan 30. Labari ne akan wani attajiri, wani mai kuɗi ne, kaman za ka iya kwatanta shi kaman ka ce yanzu na ɗauka a Najeriya ce kaman Dangote ko Otedola ko wani haka. To yana da shi ne ake wa yan barazana za a kama ta, sai dai ɗauke ta kai ta wani yanki a Italy ya ajiye ta a nan domin a bata tsaro. To kuma a gurin da ya bata tsaron a nan ma kuma su take samun wata barazana, ake kokarin a ɗauke ta. Labarin da abin da ke so ce tsayar da ka, saboda ba na so ka kai ga kusan san karshen labarin, kila ma za ta iya kana gaba da karshen labarin ko masu kallo su ji cewa samu wannan cewa a'a ni ma bari in je karshen labarin da su ji yadda abin ya kasance. Yawwa to masha Allah, wai me ya wannan ɗinka ya ja hankalinka wurin fara karanta littafansa? To abin da ya ja hankalina na fara karanta littafansa shine kaman yanayin tsarin rubutunsa. Na farko wajen rubutunsa yana sauƙaƙa turanci, za a ga cewa shi labaransa ka san akwai wanda yake labarai misali yanzu ka ɗauki marubuta a duniya kowa yakan yi rubutu daidai da inda ya samu kansa. To shi yawancin labarin da Jamsani ce yake rubutawa labari ne na rigingimu, ni kuma yana da irin ra'ayi na wannan labarin na rigingimu kamar blackmail, kidnapping, kamar bank robbery da sauransu. Shi ne irin tsarin assassinations, shi haka yake rubutunsa. To wani abin gaskiya shi ja hankali na yake karanta littattafan shi. Wannan shi ne. To ka san ana samun kalubale a rayuwa, kowa da irin kalubalen da yake zo mai na rayuwa, ko a bangaren kasuwa ne ko a bangaren karatu ne da sauran abubuwa. To ka samu kalubale kuwa a wurin karanta littafansa? Gaskiya akwai kalubale, ka san ita rayuwa ta gaji haka, ba da za a ce kana uba dan menene kalubale? Kalubalen shine yawanci shi Jamsani Chess kaman publishing companies su publishers dinsa sukan dora masa fasta wanda za ga kusan mace ce rabi tsirara haka. Yawanci wanda ba karanta littafin yake ba bai san wai ba haka bane Jamsani Chess ba. Idan ya ga kwaban nan ya ga kaman mace kusan tsirara sai ya tunanin abin da ya gani a kwaba din shi kake karantawa a ciki. To dauki wannan karin magana kenan wanda ake cewa don't judge a book by its cover. Okay, haka ne. Kenan yanzu anan abinda aka nuna akan littafin ba lalle bane a shi ne a cikin. Ina gaya ma a cikin 83 nan da na karanta ban taba ganin wani poem ko wani guri ko wani paragraph da ya zo ya faɗi wani abu wanda yake ba a ce zunzurutu a wajen nan ba da tafansa da baki ɗaya. Kuma shi ka kalli tafansa ma za ga bai fiye goyon bayan mata ba, yawanci yakan nuna mata suna da san abin duniya a yawancin labarinsa. Ya ga mace ta auri mai kuɗi ko wanda ya girme ta yana da shekara 70 ko 80, tana da shekara 25 sai ta ce shi za ta aura, ƙarshe ta kashe shi domin ta ɗauki wannan duki, ta gaji wannan dukiyar tashi. So gaskiya kalubalen shine mutane in suka ga wannan fasa sai su ce to ai abin da yake a ciki a fassar nan shine a ciki. Kenan wannan zai zama to maka kenan ba kowane lokaci ba zai iya fito da littafin a wani wurin. Dole sai dai kila wanda ya fahimci haka, ko kuma ka samu misali ko a cikin gida ko a ɗaki ko waɗanda suka fuskanci labarin su ne za ka iya karanta a kansa. To masha Allah, a cikin littafansa shi gaba ɗaya guda 90 da wani abu da ka bari, inda kai ka karanta kusan guda 80 da kusan uku
gaskiya ne. a cikin waɗannan dole za ka samu cikin 83 nan wane ne kake ganin cewa ka ba shi fifiko a cikin a cikin littafansa gaskiya ne. To wanda ya kafa so kusan da littafansa na ba su fifiko. Kuma yanzu in ka ce mun ɗauko waɗanda na fi so suna da yawa, amma zan iya zaɓo ma guda ɗaya. Akwai One Bright Summer Morning. Abin da ya sa na ce wani littafin ya mun shine tun da na fara karanta shi ban ga shafi ɗaya na littafin da bai raka ni bai bani karfin gwiwa in je ɗaya shafin ba, ban ga chapter da baka bani goyon bayan je ɗaya ba, har na gama littafin. To a takaice za ka min samarai shi na kawai sakan 10. Labari ne akan wani marubuci to Damot ya fara rubutu a cikin gari sai yake ganin kaman dare keɓance kansa wani waje domin ya karasa rubutun. To shi ne ya ɗauki iyalinsa da karansa da mai gadinsa da koma can cikin dokar daji domin ya karasa wannan aikin. To kuma a mutu tuntunu suka biyo baya wanda ba a warware su ba sai kusan a ƙarshen littafin. Masha Allah. Littafansa kasan yawanci littattafai na abin da suka shafi na turanci na Hausa da sauransu akwai abin da muke kira da literature. So shi littattafansa za a iya ɗaura su ma akan wannan fanni na misali a ce literature sun hau kan wannan tsari na literature ko kuma a'a ba za mu iya ɗora su a wannan tsari ba. Gaskiya ni abin da nake gani ba za a iya ɗora littafin chess a nizami na literature ba. Kamar yadda za ka ɗauki littafin a Cebe ko Abubakar Gimba ko Aliyu Kamal ka ɗora. Amma kuma ga ɗaliban literature yana da kyau su dinga ta'ammali da littafinsa domin zai taimaka musu ta ɓangarori da dama, fuskar karatun, fuskar rubutun da ma iya rubutu. Saboda shi ya yi ƙarfi a description, ma'ana siffanta wani guri a cikin rubutu. Kaga kuma ɗalibin literature in dai zai rubutu kana so ka ji hankali to ka iya descriptions. To shi kuma James Allen Chess yana da wannan ƙarfin description ɗin a rubuce-rubucensa. So littafansa ba su da alaƙa da literature amma kuma za su taimaka wa ma'abuta literature ta ɓangare da dama. Thank you very much. Godiya ba adadi. Masha Allah. Ba idan so ka faɗi wani abu your last word. Ana magana ka ta ƙarshe ga masu kallo. Magana ta ƙarshe shine musamman ma abuta karatu. Kada kai tunani ko wani yanayi na rayuwa ko wani abu da ake ciki hana ka karatu. Domin shi karatun shine rayuwa. So thank you very much. Masha Allah. Thank you my great viewers. I'm really very proud of you. Keep on watching Malay International TV. God willing, I will keep on bringing new videos. A ci gaba da kallon Malay International TV. Allah da zan ci gaba da turo muku, ɗora muku sababbin bidiyo masu ilmantarwa waɗanda za su iya zuwa a Turanci, waɗanda za su iya zuwa a Hausa kuma. Thank you very much. Bye for now.